Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haduwa a cikin wannan shiri. Suna na Sajid Ali. Ku ci gaba da kasancewa da ni a cikin wannan shafi mai albarka na Arewa Tech domin koyon abubuwa da dama da suka shafi fasaha. So yau zan faɗa muku wani sirri ne akan Zenda. Zenda kamar yadda kuka gani akwai abubuwa da yawa a cikin Zenda, to yau zan yi muku bayani akan wani sirri da yake boye a cikin Zenda ba wanda ba kowa ya san shi ba. So yanzu zan muku bayani akan shi wannan sirri ba wani abu bane illa ya za a yi kai converting din waka a bidiyon waka zuwa waka a cikin ita Zendan ka ba tare da kana da converter ba. To da farko ku yi duba wa kasan Zendan nan, za ku ga inda aka rubuta to mp3, to sai ka danna wurin. In ka danna wurin gashi nan ma na yi converting din wata, amma dai yanzu za mu je mu dauko wata. Za ka iya bi ta nan domin selecting din bidiyon da kake so kai converting, za kuma ka iya bi ta nan domin selecting din bidiyon da kake so kai converting din dai. So yanzu za mu yi selecting din bidiyo daya a cikin wannan bidiyoyi. Ga nan kamar wakar wasu yaran Northside, so zan yi amfani da ita, so sai in yi converting din. So yanzu ga nan wani dan digo uku a gefen nan kuna kallo, to zan danna shi sannan sai na ce to mp3. to gashi nan yanzu tana processing, yawa gashi nan da sauri ma har ta gama. To da gamawanta kun ga ta turo mana alamun wannan waka ce gashi nan aure. To za mu iya play din wakar yanzu mu ji ta. zamu shakata suka buga order hada take away zufa na fasa sani a runaway. Mu ma ai gayu muna da namu matsala, baka da kudin mai amma to yanzu kun ga yanda ake converting din waka daga Zenda. So wannan wani sirri ne, sannan kuma insha Allah in kuna bibiyan wannan shafi namu mai albarka za ku samu wasu sirrikan da yawa insha Allah dangane da ita Zenda din da ma wasu abubuwan da ba. So insha Allah ku je ku yi liking page namu, ku yi mana tambayoyi, ku yi mana za ku na samun kuma shirye-shiryen mu akai-akai in dai kana bin shafin mu na Facebook da kuma abin nan din mu na shafin mu na WhatsApp. Wato idan ka je ka kai mana magana ta WhatsApp, insha Allah za a tura ma link din group din mu sai ka shiga. So insha Allah nan ma za ka na samun shirye-shiryen mu akai-akai. Ku ci gaba da kasancewa da wannan shafi mai albarka Arewa Tech domin koyon abubuwan da suka shafi fasaha na yau da kullum. Sai anjima.